kaɗai ke kamanni da mutuwa in har ya kama ka. Raɗaɗin sakan taɓa rai da zuciya in ba mu gana ba. Kamar haka so ya darasa are a sanna ashe yana girma cikin sadari ya marasa ya rabu jini ina mafita. Kamar haka so ya darasa are a sanna ashe yana girma cikin sadari ya marasa ya rabu jini ina mafita. Idan har so ya raba jiki zuciya ke yawan fama na kasa tsaye ina nazarin me kika so na je nema ko da ku a ce yana da wuyar samu zanayoyin ma cikar kudiri kirayo da ni na mallaki so na san girma. A tare ɗari da zafi guda masoyi ga kana hango. Kira na ako ina kake ne a take ka ganni na rugo. Alaƙar so ta nuna kamar ruwa da yakan biyo bango. Da yau azama na saura gama kusantu da ni da bar kyarma. Fiye da ɗai na rasa ki kwai matsala a tsarina kamar rabada a ce da uba ki a auna ashe da kama